Assalamu alaikum abokina. Wa alaikum salam. Ya kai ne? Kwana biyu. Ya gajiya aiki. Lafiya kalau sai ale. Abokina? Ya ne? Ka san Bala? Ya san Bala kuma. Kaga kudin da yaro na yayi? Haba. Kai. Ai ni ma yanzu kuɗi kawai nake nema ko ta halin kaka kawai ni kan damuwa na. Abu wannan mai sauki ne in kana bukata kai kuɗi. Akwai labari kenan. In dai ka shirya da ka iya akwai wani boka sahararren boka wanda aka san shi ana ji da shi. A shirye nake. A shirye in kana shirye yanzu mu tashi kawai mu je mu. Mu je. Yawa ga daki. No be juju be that. Yana rawa, ana haka, yana rawa, ana haka, yana rawa. Wetin be this? Wetin be this? Boka. Boka. Hey! No be juju be that. Ku shigo ku zauna. Shigo. Ke tafi da ku. Wannan aboki nawa ne yazo ya same ni yana son yayi arziki yayi kuɗi shine na dauke shi na kawo shi a gurin ka saboda babu wanda ya kai ka a garin nan. Ka zo inda za a biya ma bukata. Ka kai arziki. Ka sani kowane aikinmu a nan akwai lada. Ina da ɗaya. Mata na tara su. It is smoky bo. You think say they why? Uba. You are a mumu man. An kaza ka sadaukar. Boka ya zan cakka mishi wuka ne ko kuma yankan rago zan mishi ko kuma tone kasa zai in binne shi ne. Ai? An tashi ka da daga nan magani. Alkur'an da na sani. Kai? Ni waje. Boka bai fito ba, wuta yana ci fa boka. Ama kuma boka bai fito ba. Boka bai fito ba, wuta yana ci fa. Ina bokan lahi. Wai kai ina ka bokan da yake ne? Ina na ganshi ne ma ko ya kone ciki ne ba. Boka ya kone fa. Boka ya kone. Ku tafi ba, ku tafi. A few moments later. Kai to wai ba ya kaga al'amarin bokan nan ne fa. Amma abun fa ya bani mamaki. Kuma ka duba ɗakin nan fa ya kone ka baki da fa ban ganshi ba fa. To ai shi din ne ni ma na leka ban gani ba. Wallahi abun ya bani mamaki bokan nan ya bace ne fa. Yayyewa ya bace ne. You think say they why? You are a mumu man. Wancan mai garin nan ba ga ya kama da bokan nan ba. Haba Ka duba ka gani mana. gaskiya ne amma mu je mu haɗu da shi da mu je mu da shi. Salamu alaikum. Amin wa alaikum. Boka Subhanallah. ya kai ka fita. Ajiyar da ya faru kenan. Ina haɗu da inda suka fi ƙarfi na ne.